Okay. Amos Production. Ai maksala happy sallah, happy sallah, babu hantara ranar sallah. Assalamun alaika abokina, yaya kake? Ka san yau take karamar sallah, waina kake? Wa alaikan salam abokina, da bashi nake. Tun da zan yi na kofar gidan ku bacci kake. Gashi yanzu kusan karfe 8:30 muke. Sorry aboki, ka san yadda sha'anin yake. Gani nan na fito to mi sauri kar mu makara. Happy sallah, babu hantara ranar sallah. Aboki ya akai kai shiru tunani kake. Na lura tun da mu kai sallan idi nazari kake. Kai dai bari aboki na ji na nake. Da ni kamar babu ni wata tasa ce na ta mallake. Aboki ba a shiru irin wannan magana ake. Kar da ka cuci kanka kowa gwajin sa'a yake. Kai ka ganta canto tashi mu je karbiyo jira. Happy sallah, babu hantara ranar sallah. Barkanki dai yan mata, salama nake. Na zo kiban happy sallar roƙo nake. In kun gama ni dai tambaya ce nake. Shin zuciyar abokina waina take? Amsar ka ga ta gaban ka kalli kyau ya take. Lalai na gani amma ya kawarta take. Yi mun murmushi har kai na ciwo yake. Ko dai so kake kace kanwar duk ja take. Kwarai haka ne gam daga tar yau dai ake. Yan mata muna magana amma ku shirin me kuke? Ni na ce aban happy sallamar na nake. Gaskiyar magana kun sace mu kun mallake. Kun san zuciya ciki na ta kaf tsoka take. Na ga sun yi murmushi da alamun yau nasara. Happy sallah, babu hantara ranar sallah. Masu yin magana sun ce shi so da fi yake. Wasu ko su ce shi so gamo da jini yake. Kowa na ciki yaro da babba daidai suke. Wasu sun gama wasu kuma an jima sun rike. Komai suna kowa akwai wanda zai rike. So na daban al'ajabi misali muke. Muna tambaya amsar ta ku za mu jira. Happy sallah, babu hantara ranar sallah. Alhamdulillah Allah godiya ta nake. Na zama Fatima mai kyan suna na rike. Ni ma hakan na samo inda zan fake. Zainab ta ce ita da gaske so na take. Nai alkawar Fatima zan kulawa take. Zainab ina san ki da gaskiya ta nake. Mun bar ku lafiya sai wata rana ba yaudara. Happy sallah, babu hantara ranar sallah.